Kai, sanyin na yade, sai godiya kawai. Ana kira na shi, kuma sabon namba. Hello? Ina gajiya, ana lafiya? To madalla. Osi ne da kansa. Na ce to na ga sabuwar namba, she kai ne. To madalla, kana lafiya? Madalla. Ok, Allah sarki kana so ka sai da ka samu suna BOC. To madalla. Kaga kamar yadda kake din nan, idan kaga OC sai ka bi. Idan kaga ka bi OC kaga ya zama mene? BOC. Yawwara, madalla. Madakin, madakin, ai yana nufin kai ɗan kafin madaki ne ai. Yawwa, baka sani ba? To madalla yau ka sani. Ok, Osimhen, Victor Osimhen, Allah sarki. Shi Victor Osimhen ai idan kaga mutum ya iya buga ball, yana da namba 9 a bayansa, kuma idan ya tashi zai iya saka kwallo ma mutane 9 a osinsu, kaga ya zama mene? Osimhen, saboda su mutane 9 ai men ne, yawwa, da kuma osinsu Osimhen. Madalla. Osi kwano? Yawwa, a maimakon a ɗauki ball ne a je a saka a osin mutum, aka using kwano, kazan yaro dai iya jefa kwano ya wuce a osin mutum, kaga ya zama mene? Osi kwano. To madalla. Yawwa, a huta gajiya a sha sanyi lafiya, mu a gurin mu jiya aka fara. Madalla, godiya nake, kai sai anjima. Na ji daɗin kiran nan da kamun shugabanmu BOC Madaki. Thank you sir.